daga cikin jam'iyya ba yau aka fara. Kada ka manta idan zan ɗauko maka tarihi Abubakar Rimi ai ya fita daga cikin jam'iyyar PRP ya koma NNPP. Mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya fita daga cikin jam'iyyar PDP ya koma NPDP ya koma APC ya tare daga NPC APC ya dawo PDP ya sake tare daga PDP ya koma NNPP. Mai girma gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya fita daga cikin jam'iyyar APP ya koma cikin jam'iyyar PDP ya sake fita daga jam'iyyar PDP ya koma NNPP ya fita daga jam'iyyar NNPP ya koma PDP. In duk ka dubi irin wannan tarihin, mai girma gwamna Malam Abdullahi Umar Ganduje ya fita daga jam'iyya kaza ya koma jam'iyya kaza, ni ma na fita daga jam'iyya kaza na koma jam'iyya kaza, Musa ya fita daga jam'iyya kaza ya koma ra'ayi ce. Idan ra'ayinka ya canza yau gobe sai ka koma ka zama ka koma ta jam'iyyar.